Baby ni ban san ki dinga tada hankalinki. Me abun wani tada hankalinki? Ni a ganin yaran babun ku ya ce in je ni zuwa ko in je ni tsaya da ke ba wani abun damuwa bane ba. Hai mu dinga dawowa gefe muna soyayya ba. Ki ni fa idan suka takura mana ma fa ko Allah sai ni ta Indian dauki ki mu tafi wani garin. Allah? Wallahi tallahi ba mu je bi soyayya mu wai a can. Kin ga babu wanda zai takura mu ba su ga mu balantana su takura mana. Gaskiya da na ji daɗin haka. Ni ma na ji daɗi sosai. Za a kinki a ina haka ake ki? Zan kai wannan mukullin ne. Okay, yawa ni na san dai ba an ake ki. Ai tun da nake jiran ki anan. Na san in ba kinki aka ban samu dama da zan ganke ba. Saboda na san dai ba dan wannan aikin da aka miki ma ba zan samu wani space din da zan yi magana da ke ba ko mun ganki. Na ji daɗin wannan da ke aikin da aka miki ne aka yi ba. Me yake wani tada hankali ne? Wato da na kun hira kofar gidan gine kuka za ka zago ka gina ne? Ina ne? Da wani maza gani? Ko ba hana ki tsari ba? Kaga. Na ga kana son ta ko? Ina son ta sosai wawa. Na ba ka minti 30. Ka je ka zo da tsohon kayan yanzu minti 30 yau an wuce mu. Ba zan ma wuce minti 30 din ba. To shikenan. Ina nan ko ina jira ka. To in ka wuce minti 30 an yi baka. Ina ne gida. Ba a gida bane ba ai tare ne suke a hanya. Yace wanda minti 30 idan ban kawo ta ba. O ata a hanya ne aka tare ki. Assalamu alaikum. Ina wuni? Lafiya. Ya gida? Alhamdulillah. Ya mamanki? Ya matanki? Ya kakanki? Kanuwa ne. Wannan shine baban nawa. Wannan shine baban naka? Mu muka yi kasin wannan yarinya Kamalu. Shine ta zo ta mana da wani lamari ta ce dandanka da dandanmu yana soyayya da shi. Shine ya ce ya zo ya turo mu ya tunkudo mu. Shine muka zuwa yi magana aure ko zuwa dare ne sai a safa fatiya ko? Ko a can kuke kenan? Ya san ma haka muna ya nan ma haka zai. A nan ba za haka ba. Ka san me yasa nace da ma kira mun kai? Sai ka fada. To so nake da ma mu tsakani ga ni ga haka shi. In na ƙara ganin yaron ka wani gudun yarinya ta yana fitar masa da kafa. In na ƙara ganin ta rugunta yana fitar masa da kafa. Na'am baba. Kana son wannan yarinya sosai ma kai. Kana son dandamu? Kamalu. Abun da zai yi. Tunda wannan so ya zo daga dama. Ka dauke shi ka tafi da shi Ibadan. Idan mu tafi Ibadan? Ku tafi Ibadan. Wai baka ji mai ji faɗa? Soyayyan fa. Na gode baba. Akwai kudin mota? A ba kudin mota baba. This man. Wannan zai isa? Zai isa baba. Ga wannan ATM ne. Ka siri kudi da zai yi ka gaba daya. To shi me din ne? 4190. To shi kenan. Yawa. To za mu dala. Kamalu. Dan banki. Kirki sake ki dawo da wannan yarinya. Bai ke kasin hanya tare da shi ba. To shi. Yarinya guda. To shi kenan baba. Kamalu. Bari mu. Allah kiyaye hanya. Wai baka ji? Kai. Ina yin magana zai fi ba mana. Saboda in kasi dandanka ya zuna yana son dandanka shine ba za ka sai a yi aure ba. To mu ya fi ka balai sai.